Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Muna gaishe da kowa da kowa da ke cikin wannan gida, muna kowa fatan alkhairi, musamman maza da mata da suke cikin wannan gida mai albarka. Kamar yadda jiya na yi muku sanarwa akan cewa kwana biyu kun ji mu shiru sakamakon rashin lafiya da kuma wasu ayyuka da suka shige mana gaba. Amma kuma in Allah ya yarda yanzu mun dawo za mu ci gaba daga yadda aka tsaya. In Allah ya yarda komai zai tafi kafaɗa da kafaɗa in Allah ya yarda. Domin kun san dama wannan gida namu mai albarka komai muna yi ne saboda ku. Kuma duk faɗi tashi da muke muna kawo muku abu ne saboda ku ji daɗi kuma ku mana addu'a ta fatan alkhairi. To kuma addu'ar ku ta yi tasiri sosai domin Allah ya bamu lafiya kuma in Allah ya yarda yanzu mun dawo bakin aiki in Allah ya yarda. To yau dai abin da muke tafe muku da shi wani sirri ne mai ban mamaki akan bayanin abin da ya shafi karya sihiri haka ko sammu ko wani abu dai makamancin haka, kamar irin mutum haka wanda yana kasuwanci kuma ya zamanto cewa abubuwa sun durƙushe. Komai ya ja baya, da kuma mutum ne mai wanda harkokinsa suna ja sosai yana samun alkhairi to amma kuma sai abin ya zo ya ja baya komai ya taɓarɓare. Kuma kun san akwai mutanen da irin haka tana faruwa da su, ya zamanto cewa idan ya je wajen kasuwancin zai dinga jin kamar wani zazzaɓi haka a jikinsa ko kuma ya dinga jin ransa yana ɓaci. To makamancin haka idan kuma ya bar wajen ya dawo gida sai ya ji shi kuma yana farin ciki da sauransu. To irin wannan abu ne na sammu ko wani jifa haka da sauransu da irin wannan duk ba ta kasancewa. Saboda a halin yanzu da muke ciki muna cikin wani zamani ne wanda idan mutane suka ga Allah ya buɗa maka kuma kana mu'amala da mutane kana samun alkhairai, sai wani shi kuma can yana nan yana jin haushinka sai maka abin da bai kamata ba, wanda shi a ganinsa yana ganin kamar shi ne da riba. Bai san cewa kuma hakan dai babban kuskure ba ne ba. To amma in Allah ya yarda ga mafita mun kawo muku saboda dama mun kawo muku irin wannan makamancinsu da yawa. To kuma kun san kullum ana ƙara ci gaba ne, ana ƙara faɗaɗa ilimi, ana ƙara kawo abubuwan da suka fi na baya. Duk da dai na bayan su ma waɗansu sun yi amfani da su kuma sun ji daɗi. To amma akwai waɗanda wanda suka shigo na kwanan nan, to wanda ba su riski wancan ba, to idan wannan ne farkon riskarka to in Allah ya yarda ya zamanto cewa ka gwada wannan ɗin shi ma zai maka amfani. To shi wannan yadda ake amfani da shi shine kamar yadda kuka ga wannan hoto dai na alƙalama ne. Alƙalama ne kamar yadda kuka gansu haka. Za a je a nemo su, za a feƙa su adadin ayoyin tun daga kan lam yakun har zuwa minal jinnati wan nasi. Kowace aya alƙalami guda ɗaya za a ƙirga wannan adadin ayoyin gaba ɗaya za a je a nemo su. Sannan kuma sai a nemo ƙaiƙayi ko makan mashekiya. Kun san malamai ana amfani da wannan ɓangaren raddi ko kuma dai karya sihiri da sauransu. To in aka nemo wannan alhamdulillah sai a zo a fara rubutun. Duk aya ɗaya idan aka rubuta a jikin allon sai a caka bakin alƙalamin a jiki sai a ajiye shi a gefe. To duk sai an rubuta waɗannan ayoyin tun daga farko har zuwa ƙarshe, har zuwa minal jinnati wan nasi kenan. To alhamdulillah in aka yi wannan to buƙata ta biya. To idan aka yi hakan in Allah ya yarda to shi kenan za a yi wannan ayoyi tun daga farko har zuwa nan minal jinnati wan nasi. To shi kenan sai a tattara waɗannan alƙalaman gaba ɗayansu sai a ajiye su a gefe. Sannan shi kuma wannan rubutu da aka yi sai a wanke. In aka wanke sai a raba shi kashi uku. Ɗaya a sha. Amma ya zamanto cewa lokacin da za a sha a ɗan tafasa shi haka ya ɗan yi zafi. A sha shi kamar shayi haka. Na biyu kuma ba za a sha shi a lokacin ba sai kamar idan washe gari za a sha kenan. Kashi na uku shi kuma shi wannan za a yi wanka da shi ne. Amma ba wai shi wankan rubutu ba wai yana nufin mutum ka tafi banɗaki ka je ka zuba sunan Allah a wajen najasa ba. A gefe ake samu waje mai tsarki sai ka shafe jikinka da shi. To idan aka yi waɗannan amma ya zamanto cewa lokacin da za a sha wannan rubutu ko lokacin da za a yi wanka wannan alƙalaman za a ƙona su ne, a zuba tokar a cikin wannan rubutun sai a yi waɗannan abubuwan da ya kamata. In Allah ya yarda. To mun gode sosai Allah ya saka da alkhairi.
kuma ku ci gaba da bibiyar mu a wannan channel namu mai tarin albarka. Mun gode. Yauwa sannan bayan haka zan tallata muku sabon channel wanda muka buɗe a ɓangaren kimiyya da fasaha, domin duk wanda ya shiga wannan channel in Allah ya yarda gaskiya zai ƙaru sosai, sannan kuma zai ƙara ilimi akan ɓangaren abin da ya shafi ilimi na rayuwa ta yau da kullum. Domin shi wannan channel to shine nake tallata wanda dama an ƙirƙire shi ne akan abin da ya shafi ku rubuta ɗan arewa technology, ka ƙirƙiri abu ko da za masa subscribing creating na kasance tare da shi irin kun san yanzu muna cikin zamani wanda mutane kamar irin su kuɗin alamar ƙararrawa ka gane ya asalin alaji yake na banki, ya za ka yi ka maida waya iPhone X ta koma iPhone 11 Pro Max. Akwai mutane da yawa waɗanda abubuwa dai abin da ya shafi rayuwa wannan yanayin da ake koyar da yana kawo waɗannan abubuwa irin shafi abin da channel ne wanda ya kamata a ɓangaren technology yana da matuƙar amfani a wayar da kai ne cikin wannan channel namu abin da ya shafi wannan su je su searching akwai bayani mai kyau sosai, sai dai kun je ku za ku gani mai tarin albarka abin da hakan yake akan abin da wannan fanni yake koyarwa sosai. Mako za ku ji daɗin wannan channel mai tarin albarka domin sabon channel ne wanda kuma ya daɗe akan wannan ƙuduri nasa domin ya ga ya faranta wa magoya bayansa rai sosai mako. To mun gode sosai. Allah ya saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.